Rikicin Falasɗinawa da Isra'ila, mutum 5,000 sun jikkata, kusan mutum 1,000 sun rasu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Aku Hausa TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, muna buƙatar ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyonmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Adadin waɗanda suka rasu sakamakon ɓarkewar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas ya kusan mutum kusan 1,000, inda aka kashe Isra'ila sama da 600 da Falasɗinawa 370. Zuwa yanzu faɗan ya ɓarke ne bayan da wata ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta kai wa Isra'ila hari a ranar Asabar, inda ta harba makaman roka da yawa daga zirin Gaza, wanda da farko ya kashe Isra'ila mutum 22. Sakamakon haka, Isra'ila ta mayar da martani, kamar yadda Firaminista Benjamin Netanyahu ya sha alwashin, yana mai cewa maƙiyanmu za su ɗanɗana kuɗarsu. Ya ce, "Mun ƙaddamar da yaƙin Falasɗinu kuma mu za mu yi nasara." Gwamnatin Isra'ila ta faɗa a yammacin ranar Lahadi cewa an kashe Isra'ila sama da 600 tare da yin garkuwa da 100 a hare-haren da aka kai daga Gaza tun ranar Asabar. Ya ƙara da cewa sama da 2,000 sun jikkata. Kazalika, ɓangaren jami'an Falasɗinawa sun ce kai ya kashe mutane aƙalla 370 a zirin Gaza.